danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Bani da alhakin ki ko guda ɗaya. Ba ta da tasiri. Shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Wami shi ya sanya ni na jike alhaki, tafiya har na gaza ita na cike alhaki. Ruwa na sha na sai an yi haɗi da sassaƙe alhaki. Dukan jiki na bai da kwari, kai ne ka sanya ni cikin haɗari. Shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Haɗi na tudu sannan da gangare Alhaki, batu nake furcin harshe ki an kare. alhaki, Kai dinki da yi roƙon Allah ya tsaye. alhaki, Kuwa iska ta taso na yi hangen bakin hadari. shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Kaman ciki sannan ka ce ba kai bane alhaki, na kasa gane dare ko da rana ne alhaki. In ba ka boye wa mutane rabu na sani alhaki. Komai kake yi yana kallo a rayuwa ka zama mai nazari. Shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Da Allah. hankalin ki koko a zauce kike. Alhaki, Kara zube kawai sai rayuwa kike. alhaki, Kin sani rama da wuya na san kannar ciki. alhaki, Tanadi na kairi na yi wa kaina ke ce za ki gano shiri. shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Shi sharrukan mai shi kullum ya bibiya alhaki, wurin ka ya cika kai mana cuta a duniya alhaki. Da kanka ne ka bi wasan zuciya alhaki. Ka yi laifi gun masoyi na dan mugunta kawai sharri. Shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Kin yi abu yana damin kin tsaya. Alhaki, Abun faɗi kin jawa kanki duniya. alhaki, Kuda a dangin ku da me zaki tutiya. alhaki, Magana in har ana yi cikin suke baki da tasiri. shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Da ido na ka sani kuka, ka yi sharri shi za ka girma alhaki na yana kanka. Kin yi shirri a guri na daina kuka maganar ki walla ba ta da tasiri. Shuka kairi karkayo sharri, in kayo sharri za ya koma ma kaga sakayyar Allah. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.